Karyar Media TV ku danna subscribe da ƙararrawa. Hello baby. Haba baby. Yaran ki zai dinga ɓaci akan abin da bai kai ya kawo ba. iPhone 13 ba matsala, na ga suna talla iPhone 15 kake samu damuwa. Abin da na yanzu insha Allah zan samu in ga nayi kokari na so miki shi insha Allah ba matsala. No baby, kin san menene? Da akwai gonan mahaifina na can ƙauye, zan bugar da gonan nan. Da akwai wani fili da yake can wajen Zurot na mahaifina shi ma duk zan bugar. Idan ma ta kama ta kai ta kawo, zan iya bada jinginin mahaifin na ma ba wani abu ne ba. No kake da mu, ai da ranke ɓaci. Gwara ran kowa ya ɓaci a ƙasar nan. Gwara ran kowa ya ɓaci a ƙasar nan. No baby. Kin gane idan za a sai da filin mahaifin naki, ina da dillalai a hannu. Ba matsala. Sannu ku da za. Sannu. You think say they wise? Kamar ɗa kaman uba. Never show you say be mumu. Yi ai gadon ka yoyo. Never show you say be mumu. Karyar Media TV ku danna subscribe da ƙararrawa.